barnar zina ga wanda ya zina da uwashi ko kanwashi ko yar uwashi ko matar makwabcin shi, barnar zina ta fi barnar zina da zai je ya samu karuwa ya yi da ita. Ka inda za ka tashi sai ka ce duk ba zina ba ce, sai a ce zina ce. To tun da duk zina ce a yi ɗaya ce, sai a ce a'a, akwai zinar cin amana. Ita ce ka yi zina da uwarka. Mutumin farko da ka ci amana shi shine ubanka, sannan ka ci amanar ita kanta uwar taka dan ka wulakanta ta, sannan ka ci amanar kanka da kanka. To za ka auna wannan zinar fiye da wadda ta sa signboard a kofar ɗakinta tana cewa a zo a yi zina da ita? Amma kaga a babin laifi duk menene laifi ne, zina ce, amma munin fa to zina da ainihin waɗancan ya fi zina da wannan karuwa. Jama'a kun fahimci yadda malamai ke fahimtar da kai capacity na laifi, ko ka gane girman laifi don karkarin wasa da laifuffuka. Allahu akbar.